Idan wannan shine farin shigowarku wannan tasha Sulmaza TV, to muna buƙatar ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwa, a yau ma na zo muku da wani sabon bidiyo na, wanda shi ma dai wani application ne dai wanda gaskiya application ne guda, wanda a cikin shi kuma abubuwa sun kai guda 50, wanda duka lahiya lau ne ya kashe gare ka gani. Duka za ka gane application in ba wani wahala ba gare shi. Idan ka shigo cikin Google ɗinka ka rubuta all tools kenan kawai za su baka shi. Ga yanan dai zan nuna muku. Wannan shine application ɗin wannan. Ga shi nan baƙin nan mai ja wanda a cikin shi ga yanan dai all tools yake ne. Kenan idan ka zo da farko, idan ka ɗauko shi sai ka shigo cikin shi. Ga yanan misali na shigo ciki. Zai nuna mana wannan huskokin. Application ne mai yi wanda ya tattara abubuwa ne da yawa wanda ba su da adadi. Ga su nan dai kusan guda 50 dai zan iya cewa. Ga su hotula, kana iya kunna hotula daga cikin shi. Bashi matsala. Gashi nan. Kana kunnawa ma zai nuna. Kana kunnawa ma zai nuna maka. Sosai ga shi nan wani black cam note duka kana iya rubutu ka ajiye bayanan ka ta cikin note ɗin wannan. Duka dai ga shi nan idan kana so ka fara ga shi nan dai duka. Idan ka shigo na san ba sai na kwatanta maka ba. Duk wanda dai ya san abin da yake dai haka yayi karatu dai daga ya karanta zai gani. Wani file transfer dai duka ga su nan dai music group, CCTV camera, control phone, walkie talkie, wifi call, compass duka dai ga su nan compass. Zai nuna maka duka yanda za ka yi level, speedometer, altitude, scribbler, note, remainder, pendulum bob, internet speed duka hadda ma gaugawa na internet na wifi duka, my location, nowadays signal strength, fast tracker, torch duka dai ga yanan room temperature hadda ma abin mamakin ma guda wanda daga ciki kana iya shigowa remote wanda idan ka danna za ka zaɓi TV ne kake so ka haɗa ko kuma set top box ne ko kuma air condition climatizer ko projector ne ko home theater misali a mu ɗauki TV. Ga yan sai su nuno maka jerin sunayen telolin TV dai duka dai ga su nan. Wata LG ce, Sony, tashi Philips, Toshiba, Sanyo, Akai, Sharp duka dai ga su nan dai kala kala. Sai ka nemi irin sunan TV taku da gare ku sai ka danna shi. Misali LG. Ga yanan zai nuno mani duka dai daga ka danna. Duka dai ka shigo dai za ka sha mamaki cikin wannan application saboda yana amfani sosai. Yana da amfani. Ka shigo duka ya tattara su barcode. Wannan duka akwai wannan duk ɗaya akwai wanda sai ma ka shiga ne cikin Play Store ma za ka iya ɗauko shi a matsayin application guda. To amma shi kuma wannan application shi ɗaya ne amma ya halhaɗa su guri guda duka ya tare su guda wanda ba ya ka sha ma wata wahala ba. Ba wata mai gagare shi diya ba ma wadda har za ka gani ka kasa ɗauka shi. Ya tattara abubuwa ne kala kala ga su nan dai. Duka dai idan ka kalla za ka gani. Indai ka shigo wani recorder duka sound generator za ka yi auna sauti. Kana guri za ka yi auna sauti kamar tsawon nawa ma ƙarfin sautin nan. Music player duka kana iya sauraron music a ciki. Duka dai ga shi nan dai abubuwa kala kala cikin ikon Allah. Za ka gan su kuma za ka yi ma ka shiga ɗaya bayan ɗaya za ka gane inda za ka yi amfani da su. Masha Allah. Ku ci gaba da biyo mu tare da danna mana subscribe domin samun irin wannan shirye-shiryen namu cikin ƴan lokuta. Insha Allah. Na gode.